Tirkashi. Yayin da bidiyon tsiraicin ke ci gaba da yawo a shafukan sada zumunta, kwatsam kuma sai gashi an ƙara gano wani chatin ɗin Halima a yayin da take da na sanin faɗawa ƙawarta ta abin da ya faru. To mai saurare wanda yake son jin abin da ya faru ya biyo mu kan wannan shirin kawai ya abin da zai iya danna subscribing kana ya taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai bamu goyon baya da ƙwarin gwiwa kawo muku wasu cikakkunnin muhimman rahotannin namu ku da ku biyo mu. Bayan Halima ta yi da na sanin abin da ta aikata inda take bayyana wa babbar ƙawarta ta cewa a taimaka mata a roƙon mata al'ummar duniya kan cewa su yafe mata dangane da fitar wannan bidiyon. Sannan kuma ta ƙara da cewa ta yi nadama ba kaɗan ba, inda a yanzu haka 'yan uwanta ke yi mata wani gani a gida. Hakan dai yana ci gaba da tayar mata da hankali inda a ce wata ƙarshe ita da ma Allah zai ɗauki rayuwarta kan wannan lokacin, saboda ita yanzu ba abin da yake mata daɗi a duniya. Halima ta yi da na sanin aikata wannan bidiyon, inda mai saurari kana da damar bayyana mana ra'ayinka a wannan bidiyon. Shin kana ganin abin da Halima ta yi daidai ne dangane da yin da na sani da nadama a lokaci kalilan? Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku in dai kuna tare da mu. Sannan idan kun biyo mu za ku ji cikakkunin rahotanni akan abin da yake faruwa. A yanzu dai haka ana can ana ta cece ku ce tsakanin inda yaya za a kama wannan gayan wanda ya ci mutuncin Halima. Inda al'umma da dama ke cewa gaskiya lallai ya kamata a kama shi saboda abin da ya bai kyauta ba. To mai saurare dai kakka sha'afa da jin labari, kai dai ka daure ka danna subscribe sannan ka taɓa alamar ƙarawa. Hakan shi zai bada goyon bayan kawo su cikakkunin muhimman rahotannin. Sai ka daure ka biyo ma ƙarshen labarin don jin yadda abinda Halima ke cewa muna ɗauke da voice ɗin abinda Halima ta tura wa ƙawarta ta. Ku dai ku biyo mu. Za ku ji cewa tabbas bayan faruwar wannan al'amari, mutane da dama sun bayyana cewa a hakikanin gaskiya idan har ba a ɗauki mummunan mataki ba dangane da wanda ya aikata mata wannan abu, to babu shakka an zalunce ta. A yayin da wasu kuma suka bayyana cewa tabbas ita ta kai kanta, kuma me ya faru? Ita ce nan ta jawo kanta. To babu shakka yanzu haka dai masu sauraro sai ku gyara zaman don jin mu dauke da zazzafan rahoto dangane da abin da ya faru, sannan ku kuma ji irin yadda mutane da dama suka yi alawadai da faruwar wannan al'amari, bayan kasancewar irin yadda mutane da dama ke ƙara bayyana cewa tabbas duk abin da ya same ta ita ta jawo kanta sakamakon kasancewar irin yadda ta amince. To a yanzu haka dai mun san cewa wasu da dama sun ji wannan labari, wasu kuma ko kaɗan ba su ji wannan labari ba, kasancewar irin yadda labarin ya fara trending a social media. To babu shakka a yanzu haka dai masu sauraro sai ku gyara zaman da biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin mu ɗauke da zazzafan labarin wanda muke tafa da shi kuma abin tausayi, sannan ku kuma ji mu ɗauke da cikakkun rahotannin wa'anda muke tafa da su a yanzu haka. Sai dai amma kafin nan muna mai ƙara tunatar muku idan wannan shine zuwan ku na farko wannan shafin namu mai albarka, ku daure ku je ku danna mana alamar subscribing kamar haka, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za mu tabbatar da kuna samun dukkanin cikakkun rahotanninmu da kuma zafafan labaran wayanda muke dauke da su din da zarar mun dora. To babu shakka yanzu haka masu sauraro sai ku gyara zaman don jin cikakken rahoton wanda muke dauke da shi. Babu shakka a yanzu haka dai ga cikakken rahoton sai ku saurara. Allah ubangiji ya kyauta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Wato tashi na shiga social media din nan sai nake cin karo da hotunan wannan yarinyar gata. Hotunan da sun yi viral sosai a social media, da na ci gaba da scrolling sai na coming across one of her video da take having sex da wani koma waye I don't know, amma dai an ce wannan yaron gashi nan shi kuma da na kafe muku shine wanda ya saka bidiyon nata, shine wanda ya saki bidiyon nata a social media. Na farko nasihar da zan yi shine wato mata da yawa suna wannan gangancin da sakakin, domin wasu da yawa da saninsa ake yin bidiyo din, soyayya ta yi daɗi ana cikin shagali sai a dinga irin ɗaukar bidiyon nan da wasa da waye da waye. Na rantse da girman zatin Allah duk namijin da ya ɗau bidiyon ki kuna cikin wannan situation din, to wallahi ki sani cewa na farko yana da manufa na ɗaukan wannan bidiyon, na biyu ba zai taɓa goge shi ba, kuma na uku wallahi sai an cimma wannan gabar da sai ya tona miki asiri, sai ya tozarta ki, sai ya wulakanta ki, sai ya kunyata ki. Saboda ai babu ma dalilin ma yin bidiyo misali. Na ɗaya kenan. Na biyu
tun da har ba ku ji tsoron Allah da ya halicce ku ba, kuka je kuka afka wannan ta'asar, to me kuma ya saura? Ai daman shi hukunci na irin wannan barnar dole sai ya zo a form guda biyu, in two forms dole sai ya zo, ko ki girba a duniya da lahira, ko kuma Allah ya barka kai ta shagalinka a nan duniya din. Wallahi in baka tuba ba za ka je ka samu Allah sai ya maka hukunci na abin da ka aikata din. To kin ga ke watakila wannan ya zama miki sanadi da izina, is a lesson, great lesson to you, na da za ki tubar ma Allah subhanahu wata'ala. Yanzu ya zubar miki da mutunci, ya zubar miki da mutuncin iyayenki, ya zubar da mutuncin yan uwanki, ya zubar da mutuncin gabaki ɗaya ahalinki. Yanzu duk inda babanki ya shiga idan yana raye za a kalle shi a ce yarka kaza, ga bidiyon ta nan yana yawo na zina a kafafen sadarwa. Idan yayyanki da kannanki suka fita cikin abokanai cikin al'umma, za a yi amfani da wannan bidiyo din a ci mutuncinsu. Idan mahaifiyarki ta fita, za a yi amfani da wannan bidiyon a ci mutuncinta. Hatta ƙawayenki ba su tsira ba, sai an ce ƙawarsu kaza, balantana kuma ke kanki. Saboda haka wannan abin ba wai ke kaɗai kika zubar wa da mutunci ba, a'a har dukkanin wanda ya san ki a duniya kin zubar da mutuncinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa malam idan aka ce kar a yi abu a musulunci, to gane akwai wato abubuwa da yawa da za su biyo wannan aikata abin da kai da aka ce kar ka aikata shi ba abu ne mai kyau ba. Yanzu to bari in gaya miki the worst part of it, hatta 'ya'yan da zaki haifa a nan gaba, kin ga ba su zo duniya ba, to idan sun